rasa wani ɗaya a cikinmu. Rabbana ka ji kansa malam umar dan matawa Allah. rabi'awa muna kuka yau mun rasa wani ɗaya a cikinmu. Rabbana ka ji kansa malam umar yau matawa Allah. Allahu sarki falfilo kuma rahimi, shi yake raya kowa babba da ƙarami. Yadda ya so ake yi ba a tsegumi, sai ya samu to a jisamin kowa da kowa sarki Allah. Yana ta roƙonka ya Allah Ubangiji, ka daɗa mai ilhama ka yi agaji. Zan yi marsiya na faɗa kowa ya ji, duk ku zo ku yi sauraron mu gaba ɗaya bayan Allah. rabi'awa muna kuka yau mun rasa wani ɗaya a cikinmu. Rabbana ka ji kansa malam umar yau matawa Allah. Ruwan salati ƙara Allah Rabbana, da shugaba manzo na tabun Amina, wanda shi ne ka bayar darka ilahuna. Alihi ne har ashabu Umar Ali Usmanu na Allah. Gaisuwar banin ta tsaya ba kunjiya, za mu gaida mashayar dukkan auliya, wato abul abbasi mai tijjaniya, shi da shehi abdulkadir jiyali sun zamanto gilla. rabi'awa muna kuka yau mun rasa wani ɗaya a cikinmu. Rabbana ka ji kansa malam umar yau matawa Allah. Sallama na zo na yi maya kaulayi, shehu barhama da shafa har ku yi tallayi. Kun sharifi rabi'u zamu da rarrayi, yau babu ɗai a cikin mabiyanka ya sharif roƙa masha Allah. To salamu alaikum masoya annabi, mutanen yammatawa yau ga ɗalibi, ya taho ne yana gaisuwar wani sahibi, wanda suna ne umaru gun hidima kuma baya kasala. rabi'awa muna kuka yau mun rasa wani ɗaya a cikinmu. Rabbana ka ji kansa malam umar yau matawa Allah. Rabbana dan tsarkin ruhin shugaba, haska ruhi na saka bai bar ruba, ba dan hali ko dan aiki nasa ba, ba shi jannatin da jauzi Rabbana dan Rasulallah. Ka wuce ka bar mu umarnan duniya, sai tunani nake ta tayi kai joniya. Ko da yaushe idan mun zo na gaba ɗaya, sai ce muna ga yadda duk za a yi ba wata illa. rabi'awa muna kuka yau mun rasa wani ɗaya a cikinmu. Rabbana ka ji kansa malam umar yau matawa Allah. Malam Umar shi na kowa ne ku tsaya ku ji, inda duk ka gane zai ce ma zo ka ji. Mai faɗa baya gaba kuma duku ji, don alaƙa gabar a gadariya ko don shi ka kalla.
Allahu domin manzo na al-Mustafa, dan Hassan da Husaini da Fatima rabbufa, dan Umar Usman Abubakar Aliyu fa, haska ruhi ka haska makwanci ko da yaushe ba wata illa. Rabi'awa muna kuka yau mun rasa wani ɗaya a cikin mu, rabbana ga dukan samarin umar yau matawa Allah. Ya ga mai saurare dina a hankali, kun fata shin umar kafin ya yi hankali. Ina zuwa makaranta dai na kula kudi, dan azawiya ma ya fara zuwa don jabawan Allah. Sai aka fara karatu kofar gidansu ma, ya suka dawo dukansu suka sallama. Har ya sauka ya faro fikihun sama, to anan ne ya faro koyarwa umar bawan Allah. Rabi'awa muna kuka yau mun rasa wani ɗaya a cikin mu, rabbana ga dukan samarin umar yau matawa Allah. To kaɗan ne na kawo tarihin umar, rabba karba ayyukan nasa su zan kamar ko wata ko rana domin umar, karbi dukkan aiki nasa ubangiji amin ya Allah. Ciwon da ya yi sanadinsa ne zan bayyana, cikinsa ne ya faro ciwo ta ko'ina, nan take ne aka bi shi da duk magunguna. To ashe dai ciwon nasa na ajali ne bawan Allah. Rabi'awa muna kuka yau mun rasa wani ɗaya a cikin mu, rabbana ga dukan samarin umar yau matawa Allah. Dole mu yi kuka na rashin ka a duniya, kamu mun shaku tare da juna gaba ɗaya. Malam Umar kauce ka bar mu a duniya, to muna roƙa maka sarki rabbana dan yaye illa. Rabi'awa ya bar mu Malam Umar, gani nake gashi nan a cikin mu shi Umar. To ashe ba shi ne ba wai shi Umar, shi fa ya tafiya dai ya bar mu kawai sai mu bar wa Allah. Rabi'awa muna kuka yau mun rasa wani ɗaya a cikin mu, rabbana ga dukan samarin umar yau matawa Allah. Gaisuwa za mu miƙa muku gaba ɗaya, za mu bara abun mamar su Asiya. An guri kin yoke da ɗa'ummakin jiya, addu'a ce kaɗai dakewa ɗan kiki uwar wuce Allah. Shi mahaifinsa tindini baya duniya, gaisuwar mu ga malam magaji gaba ɗaya, sai na babba a cikin su kungiya, sai khalifa sannan ake ga Aliyu bayan Allah. Rabi'awa muna kuka yau mun rasa wani ɗaya a cikin mu, rabbana ga dukan samarin umar yau matawa Allah. Nan nasa malami ya a gaisuwa, sai ba ku suki shabi'u da gaisuwa, sannan munir sai na saka ba mantuwa, sannan
sa maman Fatima da Aisha mamar mata Anna. Malam Ma'azu da abban gali kulliya, sannan da kannamu ga su fayaye indiya, ga su mama ga su zali ga rakiya, sai amina sai wanda ya yi masa sanda bawan Allah. rabi'awa muna kuka yau marasa wani ɗaya a cikin rabbana ga dukan samarin umar yau matawa Allah. Sannu sannun mu malam nura sannu ba, har da ma malam salihu abun dufa, da baban mai nasara da khalifa, ina nufin malam ya tsini sanya dai ya abu dalla. Sai Aminu mai aski da Adamu, sai Abu kai gaisuwar ma har da mu, sannu da ciye sannu Aminu Ahmadu, sai Mudassir mai lakabi da na manzo bawan Allah. rabi'awa muna kuka yau marasa wani ɗaya a cikin rabbana ga dukan samarin umar yau matawa Allah. Sai Umar na yi sannan dai Mustapha, har da zanzan sannan Musa sannufa, Habibu zawiya sannan malami duka fa, Basiru zati gali zawiya kubara masoyin Allah. Sai Kabiru na malam Salihu har da shi, Sibuwayya can gusau mun gaida shi, sai Alyasa'u ga Masa'udu nashi, sai Habibu da Tijjani sannu malam Hamza na Allah. rabi'awa muna kuka yau marasa wani ɗaya a cikin rabbana ga dukan samarin umar yau matawa Allah. Malam Mudassir na yammadawa a gaida shi, gaba Abdul zawiya shi ma da shi, har hikima sisira da na mai komo da shi, sai aboki na Habibu na kasuwar jajibawan Allah. Sai musu bahu ga ɗan Ali da Jafaru, sai na ta'ala ga barhama sun shiru, sai shugaban rabi'awan ado ga ashiru, sai zayyanu ga mai nasara sai fasihu bayan Allah. rabi'awa muna kuka yau marasa wani ɗaya a cikin rabbana ga dukan samarin umar yau matawa Allah. Sai baban gira auta mu mun gaida shi, shugaban sha'ara umar shegu har da shi, malam awal ga ɗan dawa duk mun gaida shi, duk muna muku gaisuwar malam umar kun ji bayan Allah. Yan ƙungiyar markazul faila mun gaida ku, ya hankuri ya rashin umar dan danaku, sannu sannun ku duk dai mun gaishe da ku, muna ta yabu da kewar shi malam umar kun ji bayan Allah. rabi'awa muna kuka yau marasa wani ɗaya a cikin rabbana ga dukan samarin umar yau matawa Allah. Dan gausu mu barhama kula da shi, shi ko
shehi tijani ya yi dab da shi, dan Ali Akila da Ali Jabar ka bashi, sanya haske cikin gabarinsa rabbana amin ya Allah. Alhamdulillah za mu takaita marsiya, rabi'awa ne suke muku taziya, wato na babban rana masoya kulliya, cikin jihar Daraja a Mashegu ku tambaya bayan Allah. rabi'awa muna kuka yau mun rasa wani ɗaya a cikin rabbana ga dukan samarin umar yammatawa Allah. Rabbana ka daɗo tsira gun mujtaba, shi ne rasulillah manzo na shugaba, wanda duk mai sansa yana can gaba, alihi ne har ashabu da auliya san ba su da illa. Rabi'awa muna kuka in mun rasa wani ɗaya a cikin mu, rabbana ka ji kansa malam umar dan matawa Allah. rabi'awa muna kuka yau mun rasa wani ɗaya a cikin rabbana ga dukan samarin umar yammatawa Allah. Rabi'awa muna kuka in mun rasa wani ɗaya a cikin mu, rabbana ka ji kansa malam umar dan matawa Allah. rabi'awa muna kuka yau mun rasa wani ɗaya a cikin rabbana